To gwamnatin jihar Kano ta nemi a ƙirƙiri sabuwar jiha daga cikin jihar tare da samar da ƙarin ƙananan hukumomi guda 26. Wannan na cikin mahimman buƙatu da gwamnatin ta gabatarwa kwamitin majalisar wakilai kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne ya gabatar da waɗannan buƙatu yayin da yake miƙa matsayar Kano a taron jin ra'ayin jama'a na yankin arewa maso yamma kan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa da ake gudanarwa yau Asabar a jihar Kaduna. Wakilinmu Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta yana ɗauke da ƙarin bayani. Aminu Gwarzo ya ce buƙatar ƙarin ƙananan hukumomi 26 akan 44 da ake da su yanzu a jihar Kano ta zama dole duba da yawan al'umma da faɗin ƙasa da kuma buƙatar kawo gwamnati kusa da talakawa da magance ƙarin matsalolin ci gaba. Ya ce Kano na goyon bayan ƙirƙiro sabbin jihohi saboda buƙatar al'ummomi, muddin hakan ya yi daidai da sashe na 8 na kundin tsarin mulki. Mataimakin gwamnan ya ƙara da cewa takardar buƙatar wadda gwamna Abba Kabir Yusuf da al'ummar Kano suka amince da ita bayan shawarwarin masu ruwa da tsaki ta bayyana yadda kwamitin mutum 22 da aka kafa ya tattara ra'ayoyin jama'a ta hanyar shirye-shiryen rediyo da kuma taron jama'a a gidan Mambayya. Baya ga batun ƙarin ƙananan hukumomi da jiha, Kano ta kuma buƙaci a bayyana matsayin ƙananan hukumomi kasancewarsu mataki na 3 na gwamnati a kundin tsarin mulki. Kano ta kuma buƙaci a gyara sashi na biyu cikin baka da kuma sashi na 7 da sashi na 162 biyar cikin baka domin tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi tare da tsari mai kyau na kashe kuɗaɗe da shirye-shiryen ci gaban jihohi. A ɓangaren tsaro, Kano ta bayyana goyon bayan kafa 'yan sandan jihohi domin su taimaka wa rundunar 'yan sanda wajen yaƙi da ƙalubalen tsaro, amma ta buƙaci a fayyace iyakar aikinsu da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro domin kaucewa saɓani. Haka kuma, jihar ta buƙaci a ƙara wa sarakunan gargajiya matsayi ta hanyar yi musu tanadin kundin tsarin mulki da zai kare tsarin naɗin su daga tsoma bakin siyasa, tare da amfani da tasirin su wajen inganta zaman lafiya da haɗin kai a matakin ƙasa. Kanan ta kuma buƙaci a kafa majalisar koli ta sarakunan gargajiya ta ƙasa wadda za ta kunshi shugabannin majalisun sarakuna na jihohi domin bayar da shawara ga gwamnatin tarayya kan manyan batutuwan ƙasa. A ɓangaren kuɗi, jihar Kano ta yi kira da a sake duba tsarin rabon kuɗaɗen shiga ta hanyar rage kason gwamnatin tarayya daga 52.68 zuwa kaso 40 tare da ƙara na jihohi daga kaso 26.72 zuwa kaso 35 sannan na ƙananan hukumomi daga kaso 20.6 zuwa kaso 25. Kan batun ba mata dama kuwa, Kano ta nuna goyon baya ga ƙoƙarin da majalisar tarayya ke yi wajen tabbatar da ƙarin wakilci ga mata a majalisun jihohi da na tarayya.